abokina kwana biyu gaba ɗaya ka rabu da kai goya haka ne me yake faruwa ne? Ka san na ɗan yi tafiya wallahi, ka san na je London, kai na je Senegal ma wallahi. Ba yaren da ba na ji a duniya. Ba yaren da ba na ji. Hai, kaga haka ma no. Assalamu alaikum salam. Abokina wannan fa me yake cewa? Ni na san ma me yake cewa? Na san me yake cewa? Kace kuma ka iya yi kowane yare. Ai banda abun ka ai ce maka ne yare ɗaya ne kawai ba na ji a duniya nan. Ba yare da ba na yare ɗaya ne kawai ba na ji. Allah kilo dai a mun. أن تدخلني ربي الجنة Assalamu alaikum wa rahmatullahi. وعليكم السلام. Ahmad bin Madur ya amil la rafi salatan mamal la rafi salatan mamal wa tam. To abokina ga Balarabe fa. Larabci fa yi, ni da ban je Saudiya ba kudu fa kawai na je.